ƙwayoyin ƴaƴan kabewa. ƴaƴan kabewa in za a soya su a dinga sha a shayi. ƴaƴan kabewa da za a nika su a soya su a dinga sha to tana ɗauke da sinadarin zinc. za ka ga in dai mace za ta dinga shan wannan ko ba ta shafa wani mai dangane da abin da sai an bari ya bushe a soya shi a ɗan tsatsafo da mansa. akwai essential oil a jiki na shi ita wannan pumpkin seed din ƴaƴan kabewa. in dai za a dinga sha a shayi tana sha samu wata ɗaya mace tana sha za ta yi mamakin santsi, laushi, hasken fata, mutuwar kuraje saboda sinadarin da zai ba ta kariya ga biran tsurowar wani ciwo ba ma bayyanarsa ba. Allah ya sa ya cika a jikin. Dakta Allah ya saka da haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.